Gashi nan an taka dambe a zagaye na biyu na final na mai girma gwamnatin jihar Kano injiniya Abba Kabir Yusuf. Ya aka taka wannan dambe tsakanin Ramadan Garba da Shida ƴar mage wanda dambe ne da za a ci kuɗi kimanin naira miliyan biyu. Na ɗaya yana da naira miliyan ɗaya, inda na biyu yake da naira 500,000, na uku yake da naira 250,000, inda na huɗu yake da naira 150,000. Kamar yadda kuke gani ga damban nan already an riga an taka tsakanin ƴar magen da Shida Ramadan din. A'a, Ramadan din ya fara duka, Ramadan din ya yi duka, ƴar magen shi ma ya yi duka, amma har yanzu wannan wasa kamar yadda kuke gani Ramadan din ya sake kai duka, amma ƴar magen ya ce a'a, wannan dambe ba mu sani ba yadda wannan damba zai kare a wannan rana, duk da cewa an rage wannan layi. Sun haɗi kowanne hular ta koma hannun alƙalin wasa, saboda wuya hular kowa ta koma hannun alƙalin wasa. Ai, kai, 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 wannan wasa. Thank you.
naturel dans la commune. Et là, c'est une seule sa face qui va là. On l'a dit. Et là, c'est là. Comment vous voulez? On va arrêter de se faire de l'eau. Et une seule sa face qui va là. On a vu quoi, ça va. Nous, pour nous, ça, c'est mon voile. Quand on va dans l'attaque, comment on a fait pour que j'aille bien? Thank you.